sona. Garin masoyi bai min nisa ba, inda so ba zan gibin ki ba. Na dauki angara ta zane je garin mai sona. Idan na same ki tilas zuciya za ta bar gona. Waza ya kullum hanya ayya mai sona. Tunani ya kulle sai na ganki zan ji sauki. Na rana na dau hanya dawowa ta sai na ganki. In babu keke san cewa babu ne mai sona. Kulliyar ki ita ce ke sani in sha ruwan kauna. Ashe akwai soyayya ni da ke har mun kulla. Rayuwa ta ta dau aniya sai na ganki. Duniya kowa ya shaida sai na biki. Kowa iya san cewa rayuwa ta ina san ki, ina san ki aya, ina san ki aya mai sona. Kuma ne dan Allah na ɗau rayuwa ba ta rai ne. Na ga sun ku bai ya kama da ne ba ko ku aljanu ne. Ganin ku ban taɓa yi ba ko ku mutanen jeji ne. Ku kalle ni ba ku zane ba ko wai ko ku barayi ne. Ku za ku karni ku bari in yara ba da mai sona ne. Na biyo jejin nan ba domin sarai na ne ba. Mai sa'a na shiga uku. Sallama nake yi a gare ku ban san ina zan je ba. Cikiya nake yi al'umma hoton ta kun duba. Na kama tsantsar soyayya a gidansa aka mun zamba. Aka ce in turo amfana ranar sallah babba, ranar na shari'a babba. Muka je gidansu da abba, muka iske wasu ne zaune gidan ba bebi na ba. Suka ce wa'yancin sun yi ƙaura gari mai nisa. Tafiyar kwana uku ne aika ga gogarin nan da nisa. Sunan ƙauyen wai Jadausa. In kai nan kai nan kai nan, in kai can kai can kai can, suka miƙe za ka ga Jadausa. Wannan kwatance ku bani